Barka da zuwa tashar tsakar gida. An ba wa Yusuf Buhari auren 'yar sarkin Kano, an kama wanda ya damfari jaruma miliyan 33. Rarara ya sake rabon motoci. Mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya bai wa Yusuf Buhari ɗan shugaba Buhari na Najeriya auren 'yar sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero ranar Lahadi. Wakilan da suke wa ɗan shugaban ƙasar wakilci ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kebbi Atiku Bagudu sun haɗa da gwamnan Jigawa Badar Abubakar da ministan shari'a Abubakar Malami. Sauran su ne gwamnan Borno Babagana Zulum da tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari da mataimakin gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna. Daga bisani tawagar ta je garin Bichi domin gaishe da sarki kuma sarkin shugaba Buhari wato Nasiru Ado Bayero. Wata majiya ta shaida wa BBC Hausa cewa tambayar auren kawai suka je yi, wanda kuma sarkin Kano Aminu Ado ya ba su. Sabanin rahoton da ke cewa daura auren aka yi. Wasu majiyoyi sun ce matasan biyu sun haɗu da juna ne a Ingila yayin da suke karatu a can. Yusuf ne dan Aisha Buhari na uku da zai yi aure tunda Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2015. Muka zo mu gabatar da abin da aka tattauna. Kuma ka ji daga bakin shugaban wannan tawaga. Bayan nan a yi bayani don mai martaba ya amince kuma abin da lokaci ya bayar wataƙila za mu tsallaka harkar sha'anonin da ya shafi wasu abubuwa muhimmai da muka yi. Allah ji mai martaba sarki marigayi mun ga yadda ya haɗo Sokoto da Katsina da fara. Wannan ba ƙaramar dabara ba ce, wannan ya kulla zumunci. Mun san yadda mai martaba marigayi ya haɗo da wato gabashin shi ma kawo yaro akwai Alhaji Usman Habibu shi ma kawo ne a wajen yaro, akwai Alhaji Abdulkabiru Adisa Aliyu shugaban kamfanin Matrix Energy shi ma yana cikin wannan tawaga. Daga masana'antar kannywood kuwa Alhaji Dauda Abdullahi Adamu Rarara ne ya yi abin da ya saba na alkhairi, inda ya gwangwaje abokan aikinsa da kyautar motoci. A satin da ya gabata Rarara ya rabon motoci guda 3, inda ya ba wa Baba Ali mota ƙirar Golf, kana ya ba wa jaruma Hafiza Hussein mota ƙirar Peugeot. Kana jaruma Sadiya Umar Sidi, wacce ita dama tuni ya taɓa bata mota, ya canza mata daga Peugeot zuwa Honda. Kana ya ba wa ɗaya daga cikin ma'aikatansa mai suna Salisu kyautar kuɗi har naira miliyan 1 domin ya ja jari ya cigaba da dogaro da kansa. muna fatan zai zama nan gaba abin da za ka taimaki wani kana da sana'a mun sani kuma kana kokari taimakon iyalanka da yan uwanka, ni ma bacin gurgudu na iya kokari na taimakawa. Allah ya sa wannan abin ya zama abin da za mu amfana da ni da kai wani wanda ya kamata a taimake shi gaba a duniyar na musulunci. A yau kuma kyautar ta zo kan jarumi Dadi Hikima, wanda aka fi sanarsa da Abale ko Ojo a cikin fina-finai masu dogon zango irin su A Duniya, Haram da sauransu. Inda ya sami kyautar sabuwar mota daga Rararan irin Honda Continuous Discussion, da fatan Allah ya saka masa da aljanna. Sosai. Ya kara sige, zo ka hotuna.
A nan kuma duk wani ɗan damfara ne ta cika a ƙasar Dubai bayan ya damfari shahararriyar mai sai da kayan matan nan sun zurutun kuɗi har naira miliyan 33,75. Ɗan damfarar mai suna Aminu Abubakar ya kasance yana samun masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa da sanannun mutane da ke zuwa Dubai daga Najeriya da nufin yana sana'ar canza kuɗi daga naira zuwa dirham ko ba da haya ko takardar zama ɗan ƙasa ko lasisin ma'aikata da sauransu. Inda sai ka yarda da shi ka bashi kuɗinka ganin ɗan uwa ne baka fata kuma ɗan Najeriya sai yi maka sama da faɗi. Dubinsa ta cika ne bayan da ya damfari jaruma mai kayan mata inda ita kuma ta baza jami'an tsaro aka shiga neman sa. Daga ƙarshe jami'an 'yan sandan ƙasar Dubai ɗin suka yi nasarar kama shi, wanda yanzu haka aka isa gidan gyaran hali. A yanzu haka dai bayan jarumar ta wallafa hotonsa da sunan kamfanin da yake amfani da shi, mutane sun yi ta bayyana cewa su ma ya damfare su, inda jarumar ta fidda sanarwar cewa duk wanda ya san Aminu ya taɓa damfarar shi, kar ya yi shayi, ya yi mata magana hukuma za ta fitar masa da kuɗinsa.